Ai alajin Allah, ai dole mu gode wa Allah. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Wallahi idan ka ji yadda nake cikin farin ciki a wannan ranar, kai kanka ba za ka misalta ba. Gashi Allah ya kawo mu ranar sallah cikin ƙoshin lafiya. La ilaha illallah. Kai ka duba fa yadda kowa yake warkajaminsa, kowa yana cikin farin ciki. Yadda ka san an raba wa kowa aljanna. Kai ka ga yadda mutane suke ta walwala a yau, ni kaina ban san ayaya nake, kai ban san kalan ma farin cikin da nake yi ba a yau. Yawwa, kuma ka san bikin sallan nan fa dole sai da dan zazzagaya guraren nan. Ka san tare da fayan nan fa anan ake dan zuwa dan suwan nan. Din nan ya kamata mu je. Nan ana ta wasanni, ana ta abubuwa, nan za mu je mu dan huta saboda ka san bikin sallah shi haka yake. Na'am. Yawwa, shi haka nake son ka abokina, akwai kanka akwai kawo haske. To yanzu ya za a yi? Madalla, to shi kenan dai, hakan za a yi. Na fahimta, za mu je. Za mu je. Kai, da Allah ka kashe. Ina jinka. Wani bawan Allah ne wallahi ya zo yake kana jin sa ko? Na ce ka kashe da Allah. Haba malam. Ina zuwa minti ɗaya da Allah, minti ɗaya. Ya hakurin kai ba mu san ka ba, nan fa majalisar mu ce. Tsakani da Allah ba mu san ka ba kuma ba kawai mun zo muna cikin wani hali, ka zo sai ka ishe da surutu, sai bayani kake kana nuna kowa na cikin farin ciki. Saboda kana takama kai an baya kuɗi ka samu kai ɗinkin kayan sallah, mu da mai bashi ne ka zo kake nema ka gaggaya mana maganganu. Wannan irin rashin mutunci ne. Da Allah ka tashi ka tafi inda zaka. Mu nan ba gurin zaman ka bane, ka kyale mu da Allah mu ji da abin da yake damu. To kai malam saboda baka yi kayan sallah bane ka fito bisu haka? To ai wannan ba wani abin ji bane ba, sai ka gode wa Allah da Allah ya baka da lafiyarka. Ka duba fa ka gani wannan lokacin na sallan nan wani yana nan a gadon asibiti a kwance ya tara miliyoyin kuɗi amma kuma ba su da amfani a gurin saboda ba za su yi musu amfani da sallan nan ba. Amma kai yau gashi sallah kana zaune Allah ya dasa ka da lafiyarka, ya ajiye ka da lafiyarka, maimakon kai farin ciki shi yasa ka zo ka zauna kake wannan cikar kake batsewa kake ta jin haushin mutane saboda Allah ya yi mu da lafiya. Kai farin ciki kamar yadda kowa yake farin ciki, yau rana ce ta farin ciki, ko baka da komai Allah ya hore maka lafiya, sai kai farin ciki yadda kake so. Kai iya haka aka baka? Saboda kawai kaga kai da kudade a aljihun kan ka shafa zaka ji kuma ga kanan ka fito tas da kai, mu kuma ka ga mu budu shine zaka zo kai mana kai min wani abin nan. Wannan wa'azin naka ai ba shi ya kamata kai ba. In san samu ne kai fatan Allah ya mai da kai yanda nake mana, ka ji ni ma abin da nake ji, in ya so kai ni in koma yanda kake ka gani. A to in dai wannan ne ai zan so, wallahi zan so. Ayi addu'ar, ayi addu'a Allah ya mai da kai ni, Allah ya mai da ni. Ayi addu'a. Tashi ayi addu'ar, ko ma ina za a je ayi. Ayi addu'a Allah. Ya haka, kai ni ba rawa nace kai mun ba addu'a nace ayi. Wace irin rawa? Ya na kaga min girgiri. A haka nake. Me haka? Yadda kake gani na ina. Ya na ganka kana nade. Haka nake. Kai tsaya. Ya Allah. Kai tsaya wala na janye. In dai a kake na janye. Kai zaman kai yanda kake ni zama na yanda nake. Na ai baka isa ba. Ai wallahi sai mun kwaso ta. Ya Allah. Na fa janye kai. Ya ubangiji. Allah ka maida bawon nan naka kamata, ni kuma Allah ya maida ni kamar sa. Mutane ƴan rainin wayo. Allah ya baku lafiya ba za ku gode masa ba. Sai ku zo kai ku tuwo mutane bambami. To a haka nake. Allah ya maida kai kamata. Wallahi tallahi Allah ya maida kai kamata. Ni ma na fara warkaje mutan.